to at any time come on board. Last week, I call Mano in Canada, or one look at this and for our specific nation in Canada, so I'm also calling you. No, Canada. So the name Madam, one of the visitors who you are a criminal name. Yeah. I'm understanding. I'm putting our behavior shower. And to do Pambala. Koya no enkanama to be excited. Can't you swallow you can? Fine, in yellow. Didn't yellow as you put some body pan, can you come to be excited? Fine yellow, my honey could be yellow long ago, cut yellow, so one yellow. Okay, listen. Here of water in the yellow. Be yellow. Can't push up who won your papa. But I yellow damage, unrespect them, and panya the two and tell you. Kan jala kata pulang nundani bakair menjala apa hari kan jala kata menjala Dia komando dia sama dia. Ai drama ni. Mufida. Buana da sama. Bela. Nyama. Amin da sura. Bezu. Dananya do yigo. Ummalam malam benda ka bezu ma. Dananya pa. Ummalam malam zale. Ba suma balama yimtu tsuri. Jiman tambal fon. Mun da ta katati. Deuxième partie faux. Deuxième partie faux. Justement. Gama, comme m'avait andi fonction, on a fait ta carrière. Ka faut ma data. Faut ma data. Ante nare. Ba ya gente non per poco te cazzo. La candiamo delle ma pana nan ne yisna ngwan lam te mu kallu azel ni ko nan ma amliya kuna ta bokka shan pana ko ton ta fon ma nyen kada war son mu yan yira ba ndo ko ha ne ba ko son balle ko tin ya fon da zancha aba ta ta zanna pro ma biya ne da dan da manje Mufida mata ya sama ayo jurta mu dalan joy mata ya sama nan ka da wasu mai kan yi nan mai da wasu ana da wula kanir jon no vule kar kunya he wula Mufida tuma da hamzar na da dauna na zo zara no ko to ne to ko nan ma amna ya Mufida ni yanda gaskiya ne ba chata ne so wa jiyo no chata Mufida labia Mufida yo ba ko yin to so ban to ke te ka jango ma kumba ma da Mufida tuma ha te ne ta kan da ta dan wani no do ne da sama ne ta da da ne ne no do ja no do wa ba na wa no ma ya ta no yi ro ma dulu sudah dia mana serkan ba, ane go, kata ni lu boleh sama kata mana apa itu. Mufida, don kundang kaidah nya masya, kaidah. Am uswar masya,
zan tuna su abin zuwar bunyam tuno banye abin zuwar mu fi da hal ko ku kayyamman da ba aka son na yi ne shi ko ya ne la yi zuwa da bai a ko la biya shi kan bun ni an jan ko la biya ma shi an bun mi won gura kanun da ma jinya da so gura mu fi da jinya da so gura dan yar tindana na jaba ko yana na can tutu bin zurbuto ko wuti da ga abin nan girgirin buyin tutu kana saya nan fu ana yin gado la ka to ya ga lor yiruwa ya can afun bo mira o yira na can to bi turma to a yi bu meter mo turuna a ti ba ne no mana ta yara kana bona ne shirka sun yan ba kai a nan ban tuku mama yara ta shirka ai tun da ta dango tun mun ganga dan ne ku zana ba da na zariya kuna da zana ba da yin da ta do da ne to ta na nan ka da war su yamma ni ma da wasu Jumpa kau tahu dah. Nyama, ini saya dulu. Kau makan apa? Kanya ni yang dulu yang kanya me yang japa. Bayan nama cuma cuma boleh bukan. Don't say aja cuma boleh bukan. Omi no ko nang la ka yi yi mo ka chu be ko ba ba fo ma an wale da pala amal lan wali ya bandir ba ba Aku tu mahal kata ganda kata dah kena company. Oh. Mufida apa ramah ho? Jangan sendiri. Dam tak diskit ni mak. Ya. Di tak diskit nak. Dereng sekarang ada pun kasih di mobil kalian. Sajuan yang ada tanya yang beberapa person dah bersama. Mesti pernah bersama berlalu. Ambil sih jangan ganda. Kaya beberapa sebelah ni. Wala ka tahadhafun ko. Amdan, kusi ko ba na siya na tiche kitimana tibul. Basta ka maglakan ko sa kuna na bisek na maodraza. Bano mo kaya. Ano na
ba kan fil beshan anan da ma shama da kata da marin ya ne ba sun to ya da zuro ma ya ma amma man tana ba mufida ngai to ko do da zran do shamu ma din ruwa ma samle insha Allah ta ce ai na ma to ta kai bule ban sha'ar ya ma muso ko da wajen shan asa wajen da ani ole dir ma kara yinde bahara sangbe bu bos da na mu ko ni Zura, Shema. Oi, mana oi. Mufida buna Anta banzira na samu kan an zo ne ya fara mai zawo kai ta so business ma business ma zani na ya ba fara la sai ma za ka ko cho chatte ma ka le on ma ka ta hai anu mufida shamba hakan ko na shi Njera watu mkulina shuru. Anu mshama, sunza la na tutamo ashuru pale. Nyama yikala. Mbopwa na ya ka bono to so pa yule. Mbopwa na ya ka bono. Opo mio, opo ni pata pa. ko wona hibata bai hamba Hamdan, on la sundi yattafa annini. Anu mshama, bundu ma tutamo ashuru pale. Shida ma mshama. Oh, fine. Mufida. Dekatale. Ayo papa. Katonya harani ta. Wo da bala ne ya ta hal ko no da la. Dilema Kala jota. shirko. Bo ponya no la ama kanchira. Kai mo ko ba yara. Yikuyi. Ta shakena. Biyama kalli da ake yi kyan laso in ba zira sara amiyon ya haru ne kawai da ya kawai da mu ya kawai ne ya kawai ta yi kuma ko sha Amara ba wai sama kare di sisi ma ta shakana. Mufida. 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 Dano da man din ce tuhu. Din nung da man din ce. Da ko da ka fito ta kai ni yal na gum da mun yal na gum da. Ama ji mo ma ban shi ce da na ka ci. Mun yal na gum da. Karam mai fa. Ai bi no yal na gum da. Mun ma ko. Ai ni ga. abina kunye no gumbono da yo ga da kashira azara to ma da san da gumbono ba mai ga bisha ga ma da da ka ka kira ka ka ga da ba da na mun na to kula da lu ba man ban ta kam yana kana to kula da su dan da ya da ki ko shin amma ya ma kan shi na ma dan ka da yi ko an to ma ka san ba da an to yana ya kai ma ku yara da haka shell mu fude ma ga ya ta ba ko mu fida zirin ya wuce yana ko zan da laman ce dole man ban ya da ban kira ba bari ni ne ya wuce ma ya she ko na dan da ya ma ni atakar kaman zo mauna man pam ma yang nam no gumsma kaman to kanan tibja ajariyan ma an ku be yin wahala tira alam bala do sunna min tana yin wata buhari da sunna jinja bi ban yin kurso mun da ta tira yin wata buhari don wurin nan ku tira yin wakar yana sun biya zan ku kira to ma mu wani on kwa nan biare no gumsma bon gumsar nyarsha malo kulsuro yida kan kulen tami jilma tabo kadin wa ma ci ta an yana
chaka zuŋo ka di niŋ ataka ni ti kpala n yɛra yɛltɔɣa ka a yaagi a noli n yɛlli tima an baŋdi sheega nima bi garila taba a mamaŋa maa gba ko mi naan gbubi binshaɣu n ʒiya ŋo maa di zuɣu ka a nyɛ noli n yɛli ma hali ti naagi ka n lihira maa a sha mi laafa tsoron tam ni ni gbubi binshaɣu ŋo maa jaɣanu maa ti dahali ka a yaagi a yɛltɔɣa taɣari do ti dahali ka a yaagi a yɛltɔɣa man ku saɣa nyaa man ku saɣa nyaa dama ni gbubi binshaɣu maa n bɔri ni ka di o dahali barika so n ku saɣa nyaa yɛli maa yu man paɣa nyaa ka a mali nya naa bɛ n kula a jɛli maa mi yɛn ti ŋo nyɛba a yi dama an kuli luɣuli ni yu a sani di bi nya mani chɛŋ ti niŋ bindirigu ma ka zuŋɔ a kuku maa a kuku so an mi ko zuɣu tira fida ka lee zaya zuɣusaha bee ka fira ni ku zaya tiŋɔ la a kan zaya ka yaa chɛŋ ti niŋ bindirigu tima man na fɔŋ bi nɔri niŋ bindirigu nyini ayika dole ka ne da ko ya ti ya ba nan ko ba mi no na ya ko la man da fa je ko ma sore je to la ni ma ka na ku si an ka ma ni ya sore ya ma ri ko no a ni da ma ba ya ni a ko ndo ya ka ka ya do o ya na ha ma na ta se no nya su ga so mo ne ya se أنا اللي كنت أعمل نعمة من الجاهل أنا اليوم أنا ما بعمل ها هي رأسها كم كان يأكل تزوم زوم ها أفهم ما فايا اسمع نعم رأسي يسمع أولا كم تطعمي؟ كم يسمع؟ Maka sunya nengah sah kam kamu yang ay ko madam to awu mo ko ta bo jar nyam do mo sha ay mari ko me ko ta sirlan ji nya be me nya ka ji yima ko ni nya ta fa ana ni do mana ke so ba so pe na o nya ka ni o la bien no anyo ko bo sha kamin ka ni mara manna kamin ce ban sha ula ka bishan butu ko inja ta to mo yo
Ya Isma. Tana muna jin ce na shi aka tabla tasima mu. Isma na shi ya kula. Yin da tara bi kan kwama har dolan kullaye ma. Yama ni da tun su famu ba ga ki. Awo me wo to kutonin kakalamba. من نزل في الجنة تمزويركما Kanda iya jamanya kaum dah. Apa mufida? Aku lu sama. Apa lagi? Misal lemu mina. Ndaka adaka. Ayo. Misal amel fuku malu. Kullu mina za suraka. Ama sungo lema. Odal kalkan kasio. Aku rumah ni kabur macam tu. Depan nak. Demi apa? Kaya jangan kata dia. Oh, Hamda. Amma ni munafik. Malik. Ada buca buka belum nafiki. Oh, yang makan ya ma. Mina susunma. Da zan da tiyar da yamma mama nan ba na ba ma shan umbar kushe ma ka kurma ya ka bullo zan fi ma fi Na zo ya lanin mallashi ba. Man ba tahar nan da manya. Man ba tahar na ba bare inda jela. Zuwa kan ban. Ni nan man ya buljiya mu ma da jarani. Ayyala nan da buci an gunya. Ya to ala mai yake muksar ma da tunarin muksara. Bani mal ma cuta da tunarin ya ko kalaga. In cutan kwabla ne. Karye za amfi kama ban muksar la zan sanya ne. Babuwar da rukuma. no da cikin yara ma umma fushel ma fugo mal ma kuma ya ka bullo zan fi ma fi So to telma tira ya tariya ma bo. Social welfare. Oh, An ko tebu nan ayin. Ya an ko tebu nan ayin. An mun fi da ni mal ma cuta sharjun don wani. Cuta da ne. Oh, ata mun mun cika ta shi shi lan shi mu. Mina da. Terma. Traka. Da so kai muna cikin yama. Yar so kai muna cikin nya. An ka ta dirfi la sharmu ma da garaya. An yar ma ya to sharmu ma da bitaran nan gina an walne. To sun ma tira ya tariya ma bo. Aje ya mangalo. Aku bona su can da wanda sama bo. Ya aje ya mangalo. Arab war ya mangalo gumbu. Be Arab war ya mangalo tunda ana yar man karmu. Oh, Ami halaka shelle na rabi. So ni karo kafa bushiyan ma da nan jara. male, Da nan tsara. male. Timna male su fa. Dum paga su fa. An so chelle. Hamdan. Isi. Hamdan ya isi. Oh, male. So male. An ga yi yi la. Malik, an yi ne jirgin wajen shirin. Malik, an yi da aka tumu. Ya yi ma. An ban min jimma da jara. Malik, an yi ne jirgin shirin. An yi ne jirgin shirin. Na wani na suna yi mu, yin ba ma. Asiya. No kurba. No. Nyama muna. To ana ganyen. Oh. أنت من يرجع يسمع وفعنا
Ayos na.
مفيدة بلا بابا tuzunga duniya wala kaza ala ku sa nango bala on nang dangarla an yel soro kumlan tatam dani nan de piam jer ka ti sam tale ni ra yina lo shelam bala yeda kan nan kartin nama panda yel no zoro ku tapi o kulta gbo na onzo de nyanga ozo on te yiro do yile mbara nzo sumo yi tuma la tale kan bela mifa anyam babina sulu kan jenji ama panya gbaza abe kata kayo na brashi ama ba fita kaya yo da
chum to ba abadia inji yilu zambala mai karan yi nyim fwa pam na karma yi Sini wadan la gambo subo shagwa kun wuri min ya sallam na fartab sham da ta tiyada 1 and 2 Amakala feneda doctor nyam ni abu fonu ni yata pakanya nonsense Brava, je l'étam. Ne manage na jatum kuna yiro. Adanganyu. Juma, nini kan sura, nini kan jamda, aku kan jumba. da ta yada 1 and 2 tattaba kaman sai marahi hema da tattaba zasa an pumi da bere pune wanda yala ammi bon kwara ka sai su to akan pune da zabo ma be sa argungon product aji juman be ataya be da zak dance nan marahi su to sheden be wata wasa pa dala zogla tinto production ba da ta yada 1 and 2 la zumkom de terla be kom kapar bankom bolenya bankom bulcher ka yendere terla be kom kapar bankom jamana songa ka jamana baba i de terla be kom kapar bankom de sini ka tiyayen yulungo sini ma ka to boy zumkom ami te zumkom la be zumkom shelembara i de terla be kom kapar bankom sini tullum bongo ka to bolle zumkom de terla be kom kalan ter bankom boy wenya bankom de parla be kom kapar bankom ai borna ti yina ka fanya gba ka kura ni fama ka yezum kom ken chajile be yele ni dojir la friji domi ku yi polo ka batubu ami zumkom wonti en yoti la be jamana hydraulic team zumkom de terla be kom kapar bankom atira lela tunan dar kambe wangara gata kare ya nungun katlara ne sai ne yocin lani yawan za imani ya tasha an zan kwamti ma ko mini on tu di ma hateni e nan na dai juaran pa yunti ya kantina na jua pa di ma zo lo ya bale da gorsu gungo ami zumkom ma mbalabe labzoro mino pa hema yetwa ban nga amle halne sungo to am kani lo ya bale mini ya yuno da fa pa washamgo way ta tam jobla jama kamra yela dogbenne gulme sini ngo zumkom de terla be kom kapar bankom ma an chen do shop ma na wonna ra ma bazaha bana wura na valna tima ka ku zalfulbe modun bi haka na wunta ya ma ku shira kyo Mami na pa he Dami ya mama nalula abaya omi bana ya kata gargante tataba kama loya gbanle yes my lord don jira Mr. Ibu hema labsoro ne ban pahe bazabe sini ngwani zimkom sini tullum bongo deja wa zimkom ma din kan kwara ya blazer na titra ka atira anyala mi bon kwara sini shi to akam den tansira gombe ya dahdale bisa bo ma be sar bungon san ayi ke pe dango so sini ma ka se boy zimkom zeterla be kom kapara bonkom Zelle ka wato kiro pulne in ta banga dam jani do so gaba no ina zelle do me afanan gwayele ne zelle won yan titi yalle ciya madale do so kan gbo zelle sali ta tirtin man shemuna ba un pago ma kan pagbul godon kultu urmana kashele sel tumani menshin ya yul sinimo sa do yele bidbelin da ya sulo filimne kan wundin yele tan man ko gandan nan da an tolar ne rabatan wani ami wula ka tiyan boy do ngo mabuda na su ciyo ganyo ashirun ku gona da milika da milika ma Oza yi samba na bakun yam da kwata da zato yile don cele ni kallabna da zamina ba kam ta ka do yile yala tiya amma ba pam tam ne ka tala hanyale da so o fa yi tabu duara yalan kun yale shi sa mbana san ba yalan bala iyo fa ka yema amisha fo su ka fa no da ya fa anye no fona da ti yela e to so mo ba iye yela mo bi o zo asu wala yasi Kati dia tahu mana manusia, kalau kita problema. Tajian dari nubangun ini punya agama ni, dapat syariat ni, nubangun jalan suatu. Mari. Zato yile.
ti zaa doo yili Abugumda kai bugumda ablan ne nun kutta kudde susumo andra ne wo kal ba ni ka ba ki ma la ni min na ya abala nun kutta ma bu tola ya ta ba ni jira ko sanjara tabba kan yanga anya sani ba amin ya kama da tsarin da ba ti zaa doo yili ti zaa doo yili Farama France ma mozzata che vandere e cugianza industria bemo cade cenanya mfua e kwa kunya rai jidindiro ti zaa doo yili sini tullin bongo ti biya mi ban kwara sini shi to akam amma da zabo mai ma bai sar gungon san ma sini ma ka ta boy ti zaa doo yili gulmele